Ni sunana injiniya Dr. Gaddafi Sani Shehu, kwamishinan wutar lantarki da juya makamashi, wato da turanci ake cewa Ministry of Power and Renewable Energy ta nan jihar Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da saduwa a wannan shiri na musamman. A yau muna tare da mai girma kwamishinan ma'aikatar Energy and Power ta jihar Kano, domin jin irin ayyuka da tsare-tsare da kuma makomar bangaren makamashi a jihar. Barkanmu da zuwa barkanka da zuwa mai girma kwamishina. Masu sauraro za su zo su ka gabatar da kanka. Bismillahirrahmanirrahim, sallallahu ala nabiyil karim. Masu sauraro ko ce masu kallon mu, muna muku barka da wannan lokaci, kuma muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni sunana injiniya Dr. Gaddafi Sani Shehu, kwamishinan wutar lantarki da juya makamashi, wato da turanci ake cewa Ministry of Power and Renewable Energy ta nan jihar Kano. To masha Allah, a menene manyan tsare-tsaren ma'aikatar ku na inganta samar da wutar lantarki a jihar Kano baki daya? So kamar yadda kai wannan tambaya, kamar yadda sunan yake a sunan Power and Renewable Energy, wato ita wannan ma'aikata ce da za ta kula da inganta samar da wutar lantarki da kuma juya makamashi. Wato shi juya makamashi ana nufin samar da hasken wutar lantarki na wasu abubuwa sababbi wanda da ba a san da su ba, kamar rana, iska, ruwa, abubuwan gona da shauransu, duk za a iya samar da wutar lantarki. Akwai shirye-shirye masu yawa da ita wannan ma'aikata ta yi, ko kuma take cikin yi, wanda sun hada da ganin cewa duk wani kayan lantarki da yake a jihar Kano yana cikin aminci, an kula da shi, sannan kuma an saka mai inganci. Ko gwamnati ce za ta yi, ko ɗan kasuwa ne zai yi, yana buƙatar ya haɗa kai da mu domin ganin wani abin ya ci gaba. Sannan muna da tsare-tsare na gwamnati ita kanta da ke samar da wutar lantarki a tashoshin wutar lantarki na Tigar Chalawa, da kuma ƙananan tashoshin wutar lantarki da muke da su na hasken rana na kita sola a gurare da dama, wasu a ƙauyuka, wasu a birane. So duka dai da kuma duk wani tsare-tsare da wakilci da muke yi wa jihar Kano a duniya da ma ƙasa baki ɗaya, idan wani abu ya shafi jihar Kano ko kuma ya shafi jihar Kano za ta je domin ta gabatar da kanta akan wannan fanni na wutar lantarki. So duka mu ne muke wakiltar gwamnati a can, kuma mun yi abubuwa da yawa da yi, akwai tsare-tsare da yawa da ake da su. Yaya ma'aikata ke tabbatar da cewa kudaden ayyukan makamashi ana amfani da su yadda ya kamata, kuma ana kammala ayyukan cikin ɗan lokaci? To kamar yadda ya kamata a sanar da masu sauraro, shi samar da wutar lantarki kacokam ɗinsa ma ba a hannun gwamnatin jiha yake ba. To amma ita wannan gwamnati ta zo ta mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf Balaraban gwamna, dama ita ce ta kirkiri wannan ma'aikata domin ta sa ido da duk wani abu da ya shigo daga federal government ne, daga wani ɗan kasuwa ne, to ta tabbatar an yi shi abin da ya dace. Yanzu muna da ayyuka da yawa wanda hukumar tarayya take yi, wadda ake kira Rural Electrification Agency, wato hukumar samar da wuta a ƙauyuka. Akwai 'yan kasuwa da masu zuba hannun jari da suke yin ayyuka, so muna bibiya mu tabbatar cewa wannan aiki ana yin sa. Yanzu akwai ƙauyuka wajen 20 wanda ake samu musu ƙananan tashar wutar lantarki na sola, wanda ko muka kanmu nan mun jibir mun zo mun duba, mun ga yadda za a kawo mai wanda za su yi ƙoƙarin ganin an samar da wutar lantarki ta ruwa, wato a wannan dam ɗin na Wase. Da ni aka zo aka duba, aka yi assessment, sai mu ga cewa ƙarfin wutar da muke bukata ba dole ya samar da ita ba, amma dai ba haƙura muka yi ba, za mu ƙara dawowa insha Allah. Muka samu wani lokacin za mu ƙara dawowa, ƙara yin nazari a ga wace dabara za a bullo da ita, shine mu amfanin juya makamashi. Idan ba zai yi wannan ba, to ya za a gano wanne zai yi. To shin akwai wata manufa ta bunƙasa amfani da makamashi mai sabuntawa, musamman hasken rana, ma'ana sola kenan, a jihar Kano baki daya nan gaba?
ai ba ma nan gaba ba, a yanzu maganar da muke muna nan muna yin wasu ƙudure-ƙudure wanda za su kula da yanda ake saka su wayannan panel na wutar lantarki, ba ma wai masu yawa ba, har na gidaje da kasuwanni, saboda akwai ana samun gobara dalilin saka wayannan panel anyhow. To abin da muke so mu kira al'umma nan shine duk lokacin da mutum zai saka wannan kayan lantarki na sola, wanda su ne mu a nan yankin abin da yasa aka fi amfani da su, saboda nan yanki ne da yake da albarkacin hasken rana. So muna kira a nan da duk wanda zai saka wannan kayan wuta na sola da ya tabbatar ya sami ƙwararre. Karka kawai waya ce za ta fito ka haɗa nan ka haɗa can, ƙarshe ka tayar da gobara a gidanka, wanda ko kwanan nan ma an samu wannan a kasuwar 'yan masu harkar sana'ar katako a Kinsoye, kuma mun samu a kasuwar Singa, mun samu a kasuwanni kala-kala da kuma gidaje, saboda shi kansa batiri da ake saka shi a ajiye shi yana buƙatar wasu yanayi, inda zai sami iska, inda zai sami ba zai samu zafi ba. Wannan yana da muhimmanci. To akwai ita wannan ma'aikata ayyukanta suna da yawa. Za a iya cewa dai in aka kalli ma'aikatar Power and Renewable Energy, za a ga kusan ko'ina ma ta saka kanta a ciki. Musamman kaloli banda wa'annan harkar sola, harkar sa transformers da ake yi na REB, wanda shigowa ta ma nan na ga wata transformer da muka saka kwanan nan. Ita ma ta bangaren hukumar mu ce a nan kunya kenan. A nan kunya na ganta ga ta nan da tambarinta wanda ya nuna cewa ita ma gwamnati ta saka ta. To akwai harkokin kuma sa fitilu na hasken rana, tunda shi samar da haske abubuwa ne da ya kunshi ko ka yi shi ɗaiɗaiku ko ka yi shi da yawa a gari, to da kuma na masana'antu da kuma na tituna. Da duk wayannan abubuwa ne da wannan gwamnati mai albarka take ba da ƙarfin gwiwa wajen ganin an yi su. To, mai girma a kwamishina, yaya gwamnatin jihar ke shirin rage matsalar rashin wutar lantarki da ke shafar kasuwanci da kuma masana'antu, kai har da ma rayuwar al'umma baki ɗaya? Wato, wannan magana da ka faɗa tana da hujjoji sosai na cewa mu kanmu da muka zo mun yi bincike sai muka gane cewa ita dama lantarki karfi ce. A jihar Kano za ta iya karɓar karfin megawatt da ake kira 500, amma shi layin da ya shigo Kano daga Kaduna shi kuma ba zai iya ɗaukan 500 ɗin ba. Shi layin da ya shigo ya ba mu wuta wanda ake cewa National Grid, wanda aka gina shi tun a 1960. wani shekara na ƙasa baki ɗaya, wanda shi ya ɗauko wuta daga Niger wajen su Kayanji kenan, ya zo Kaduna ya ajiye, ya ba Kaduna, ya kuma ɗaukowa daga Kaduna ya zo Zaria, daga Zaria ya zo Kumbotso, daga Kumbotso ya zo ya rarraba wa jihar Kano da Katsina da Jigawa ma. To shi kansa yanzu saboda tsufa ma da ya ainihin sa dama 300 ne kafasitinsa, megawatt 300. To yanzu ya tsufa ba zai ɗibi kaya ba, don haka baya ɗaukan 280 ma. To mu kuma muna son at least 500. Yanzu kuma kai abinda zaka iya ɗauka bai fi 200 ba. To kaga tun daga nan ka samu matsala. To me ya faru? Sai jihar Kano ta fara kokarin samar da wutar lantarki a tashoshin Tiga da Talawa. Sannan aka zo aka fara yin power plant na solar. To yanzu abin da muka tura a gaba shine ya za mu haɗa kai da kamfanin da yake ba da wutar lantarki a jihar Kano domin gina ƙananan tashoshi na samar da wutar lantarki. Shi kamfanin na 'yan kasuwa ne ko kuwa? Shi Kano Electricity Distribution Company na 'yan kasuwa ne, to amma kusan shi yake da lasisi. Naka ce lasisi, shi yake da doka, shi ta ba dama ya siyo wuta ya raba. To yanzu kaga shi ma ya samu wannan tasgaɗan ba zai iya wato, don haka dole sai ya dawo cikin gari ya yi wannan aikin. Sun fara yi a Zawaciki, akwai wata power plant a Zawaciki mai karfin megawatt 1 da take ba gida 1000 wuta. To ita za mu ke yi yanzu, kusan nan gaba abinda za a zo a ci gaba, shine tsarin da aka sa a gaba. Yanzu kuma duk kudurorin mu yawanci yanzu sun ta'allaka ne akan ya za a ɗaga wutar ta da take karfi
shine zai sa kowa ya samu a same ta da karfin kwarai da gaske yadda ba za a dinga samun kuma kamar yadda na faɗa da farko abu ne da yake buƙatar ita jihar Kano a yanzu a dokoki ba ita ce take da haƙƙi ba, amma tunda al'ummar ta ce al'ummar take mulka dole ne take saka kuɗaɗenta wajen raba transformomi, wajen gyara layuka, sannan kuma da ganin ya za a kawo masu zuba jari su zo su gina wayannan tashoshi. Ta take da wannan alhaki. Yawwa, za ta zo ta kirawo su, ta ba su fili, ta sauƙaƙa musu al'amura domin su zo su gina. Domin abin da ke faruwa shine ita gwamnati tana da ɓangarori da yawa da suke da matsaloli. Akwai ɓangaren haka ruwan sha, akwai ɓangaren noma, akwai ɓangaren lafiya, akwai ɓangaren titina, akwai ɓangaren harkar kasuwanci. To idan aka ce wannan ɓangaren wani ɓangare ne da yake dama tun asalinsa ba a gina shi akan gwamnati kawai ta saka kuɗi ba, to dole ka zanka yadda za ka yi ka haɗa kai da kai da masu sha'awa domin ganin an ci gaba kamar 'yan kasuwa don cimma burinsu. Mun karɓi mutane da ƙasashen waje, muna magana kullum sai mun yi magana da masu sha'awa, ana fito da hanya da za a ga wace hanya ce idan mutum zai sa kuɗinsa zai kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Shi ma wani abu ne muhimmi da ya kamata al'umma su lura cewa kayan wutar lantarki kayan su ne, kuma idan aka baka wuta ya kamata a ce kai ma ka biya kuɗin wuta. So alhamdulillah, a ƙarshe wani saƙo kuke da shi ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya game da makomar ɓangaren energy and power da abin da za su sa ran gani a nan gaba? To abin da za su sa ran gani a nan gaba. To abin da mu kanmu muka sa rai muke so mu gani shine mu ga cewa wannan gibin da ake da shi daga national wanda yake shi layin dako ba zai iya dauko wutar da ta ishe mu ba, yanzu abin da muke so shine karkara inda ba su da bukatuwa mai nauyi to sai a zo a yi musu ɗan karamar tashar wutar lantarki wadda za ta iya kula da su kaɗai wannan karkara. Su kuma kamar inda ake da birane da ake da masana'antu masu ɗaukar wutar lantarki mai nauyi, su kuma za a nemi masu zuba jari su zo da manyan tashoshi da kuma ganin an gyara duk wani layi da an daga daraja su domin a rage, saboda banda ma idan wutar ta shigo akwai matsalar zirarewa wacce ake cewa losses, to za a ga kusan 50% tana zama waste ne. Yawa, to shi ma akwai tsari da muka yi da gwamnati da su kamfanin samar da wutar lantarki na KEDCO domin a daga darajar wayannan layuka. Sun fara yi, amma kuma da yake abu ne da yawa, jihar Kano tana da faɗi, su kuma kamfanin ba jihar Kano kaɗai suke kula da shi ba, akwai Katsina, akwai Jigawa. So mu ma a ɓangaren muka ce to ya kamata gwamnati ta shigo. So muna sa rai idan Allah ya hore, mai girma gwamna ya kamar yadda ya daga darajar karkara da birane da titika, sannan yanzu aka sa wa ɓangaren ruwa himma, to muna ganin next lokaci ne na ɓangaren Ministry of Power and Renewable Energy. Insha Allah. Allah. To alhamdulillah.